Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwa kuma? Yawa ina abinci. Daman na zo ne in gabatar miki da kaina a matsayin masoyinki. Ka ji zancen shi. Dauriya ce inda ake raban mata. Wani abinci? Ya bayani. Abinci nake nufi da abincin da kika. An gaya maka na zo da maka waɗanda ayyuka ne. Bayani shine na samu labari. Zawara ne da haka na zo in gani ko Allah zai sa. Wane ne shi? Ban san shi ba kamar ba ku ne shi. Amma akwai wani abu ya ce na. Wuri na kuma. Ƙwarai. Ce mai sai shigo sai. Ba ni cikakken goyon baya da haɗin kai. Ba matsala, Allah ya duka. Ikon Allah. Lahi wa inna ilaihi raji'un. Kura aka cin awakin gari. Da haka za mu yi